gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe. Ina? Sanin da zuwa. Sanin dai. Yawa sannun ku. Yanzu kike tafe kenan. Yanzu nake tafi. To sanin da zuwa. Ina kwana. Ina gajiya. Ya hanya. Lafiya kalau. Ya kokari. Alhamdulillah. Ya sukawun. Lafiya salam. To madal. Ya manya. Lafiya kalau suke wallahi. Ainihin ina jin daɗin zuwan ke na. In dai kika zo din nan to za ki ga komai ya canza. Ana samun zaman lafiya. Ah to alhamdulillah ai haka ake so. Haka ake so. Ka san zan yanzu kika zo ne ko tun da zuwa na kenan. Ban dade ba. Yanzu nan na shigo. Allah sarki. Wallahi zuwa. Yanzu nan kaji ma ta zo gidan ma. Yanzu ma ta zo kaji ma. To madalla. Ai ka san da yake mu ma nan muna kare ko kana nan masallacin tsallake nan ladan malam matsalle muka tara ana sallah. Kin yi sallah ne? A'a ban yi sallah. Lokaci yayi wala ki sallah. To shikenan. Yawwa to shine ai. Ai kware ki sallah tunda in kuka zauna sai a kai magariba. Yawwa. Kin wanda yake in kuka zauna sai ku kai magariba. A'a sosai haka. Wannan gaskiya yi. Nagode. Ina za ki je ne? A'a mun ka zan dauka na tafi. Oh, kama ba za ta yi. Kama ce ta samu bi ta man ɗaki. Ka tana wannan ka zage buge na bujanka. Shine kurin kawai na auka kenan. Ka shiga mana. A samu dama. Ai baka san kaga yanzu idan na auka ban ɗaki kaga dutsiya za ta ce wannan surikin ba na arziki bane. Shine kurin. Ka gane lissafi ne. Na gano. Kana fita ce ta ce a sabo mata accident kenan. Zage buje na. Ka dan ta mata shi akai gaba daya. Kayana a jikinka bibiyar ka yake yana tona ka gidan daushe. Je ka. Je. Ya mata shi. Ka ja girma kai fa uba ne, shi ko yaro na a gida ne, a gidan daushe, daushe, malam daushe, daushe, malam daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.